Na sha wanka na tsoho da kai ka zo ka ɓata min jiki ku tsofaffi ba ku zamani kuna ganin tsofaffi amma sai ku buge sa hanya kamar kuma da banza kamar kuma da wofi tsarin nan ba za ku albarka ba ku ci gaba da irin buga tsofaffin na haka nan wadanda ka buga tsofaffin. Baba me kake cewa? Baba me kake cewa? Na ce Allah maka albarka kaji yaro. Na ce yaran da Allah maka albarka kaji yau an fito ba? Ka je makarantar ba? Baba. Mun balbe ka. Ya nan ai da ganin gwamnati ma kai kwana ganin ku yara. Allah maka